Leo Lidio presents LADIDI, the series. In life, people go in search of greener pastures, either to achieve an aim or to meet a target. Insha Allah duk inda na ji ta shiga ni zan shiga kuma sai na dawo da ita. Na gane wa ince ɗan sanda guda biyun. Na kallon yarinyan nan sai na ji kawai na wada da ita ta farke ni. Wannan shine dalilin ka da yasa ka sace Ladidi? To, muje mun waye gari ba ta. Ban mu san kuma inda ta nufa. Wallahi ba zan taba cin abinci ba matuƙa ban samu Ladidi na ba. Ni dai ina son ta amma ita ba ta riga ta amince da soyayya ta ba. An sace Ladidi mama? An sace ta. Allah ya bayyana ta. Na Ladidi, the series. Ni Usama. Na yi alƙawarin cewa idan kika haɗa da Ladidi kika shirya mun zan aure ki. Kai a tunaninka a irin wannan yanayin in kai mun wannan bayanin zan yarda? Me yasa? Wannan kuma kai ta shafa. Na Ladidi, the series. Ya kai ka kalle ni ƙarya kake wallahi baka isa ba. Da ku ban kan jiran ku ba. Kai dan allo, ka bari shugaba ya je ya dawo da ita ma. Allah ya sa kar a ganta ma ya huta. To bari ki ji baki idan ba zai faɗa alheri ba gara yayi shiru. Ya zaki mai da ni makaryaci da girma na? Me yake faruwa ne? Dan na ga alamu akwai matsala. Eh, matsalar ne take ne ma ta. Daga ina matsalar ta? Na Ladidi, the series. Ka tabbatar da batar Ladidi kenan ko? Ni dai kawai zan koma kaka. To neman ta zaka tafi kenan? Ladidi ba ta garin nan ba ganta ba. Me zan zauna in yi a wannan garin? Produced by Suleiman Sazisu. Written and directed by Alfazazi Muhammad. Na Ladidi, coming on